A labaran nishadin namu na yau, a yanzu dai za a iya cewa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood likafarta tana ta ƙara ci gaba a fagen shirya fim na arewacin Najeriya kenan, inda a wannan lokacin da ake ci gaba da ɗaukar shirin fim na turanci mai suna Princess of Galma. Fim ɗin da ya kunshi jarumai da dama a cikinsa, wanda kuma kowanne ya taka muhimmiyar rawa a ciki, kamar yadda babban producer fim ɗin Malam Kabiru Musa Jammaje ya bayyana hakan a yayin wani zantawa da aka yi da shi. Ya bayyana cewa shi dai wannan fim na Princess of Galma mun yi shi ne kamar yadda muka saba shirya fina-finai na turanci a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood musamman a arewacin Najeriya domin inganta fina-finanmu yadda zai yi daidai da yadda ake gudanar da fina-finai duniya. Don haka ne ma a duk lokacin da muka tashi shirya fina-finai a kamfaninmu muke kashe kuɗi sosai domin samar da fina-finai masu inganci ta yadda za su karɓu ba ma arewacin Najeriya kadai ba, hatta a kudanci da kuma ƙasashen ƙetare. Sannu ba ta hana zuwa, yau na fara wata rana ni ake yi wa, a yau da gobe mutuwa tana iya zuwa. Falyakul kairi aule smooth, ka faɗi alkari ko kai shiru domin bakin mu ke kai mu ga halaka. Yayin da anan kuma ɗaya daga cikin mawakan da ke tasowa ne kuma jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wato Alamin Abubakar da aka fi sani da Alamin Abis ya bayyana wasu daga cikin kalubalen da ke tattare da masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma harkar waƙoƙi. Halilayu ya kuma ba da shawara ga masu sha'awar shiga ɗaya daga cikin su wato harkar waƙe-waƙe ko kuma harkar fim. Sunana Alamin Abubakar wanda nake amfani da Alamin AB as username ɗina industry. Ina waƙoƙi sannan kuma ina harkan fim. A fagen waƙoƙi ƙalubalen da yake cike da layi na waƙa shine na farko kamar yadda diyace ake ciki sai ka sa haƙuri, sannan saboda in baka sa haƙuri ba za ka ke ganin abubuwa da dama daga wajen na sama da kai waɗanda kake ƙoƙarin samun wani abu daga wajensu. Ba lallai mugunta suke maka ba, amma a matsayinka na wanda kake so ka koya sai kake ganin kamar ba a so a ɗora ka a layin ne. To amma idan kai haƙuri insha Allah za ka kai matakin nasara. Bangare na fim shine abin da ya fi zama ƙalubale a cikin society ɗinmu a yanzu haka, saboda shine abin da yake zamantowa abin magana daga cikin 'yan family ko wasu abubuwa. Don haka abu na farko daidai yadda za a yi ko namiji ko mace duk wanda yake da tunanin zai shiga wani masana'anta, abu na farko shine ya sami yarda daga wajen iyayensa, su ba shi goyon baya 100% saboda idan ba goyon bayan su to ko ya je ba zai nasara ba. Sannan bayan haka ya zamanto ka je rijistan da ya kamata ka yi wadda ake yi ka yi ta, saboda ta hanyar da za ka bi kenan har a samu ake saka ayyukan da za a saka. Amma an ka shigo sama ta kai ba rijista ba wani abu za ka ga ka jima a ciki kana ta gantali ko wani abu sai ka ga kamar cewa kai to ya aka yi wani ya kai guri kaza ni har yanzu ban kai ba, to da yawan baka cika matakan da ya kamata ba. Yayin da a ƙarshe kuma ya shawarci waɗanda suka shahara da su ringa tallafa ma na ƙasa da su ba don komai ba sai don yanda hakan ke da matuƙar muhimmanci. Ya kamata waɗanda suke sama da mu tunda har yanzu dai mu masu tasowa ne suke iya ƙoƙarin su don ganin cewa sun ba mu gudunmawa wajen mun kai wani matakin, saboda matuƙar ba su tsaya sun ɗora mu a matakin da ya kamata ba har lokacin su ya ƙare zai zama su lokacin su ya ƙare mu kuma da ya kamata a ce muna wajen ba su mana yanda za mu je wajen ba. Ina san ki ina so na muna ƙaunar juna. Rabani da kai sayo wahala ta hoso da mana. In har na faɗi ke ba ki faɗi kina jin zance na. Kukan da nake a yau kai sa ka share hawaye na. Roƙon da nake ni dai ki rike min alƙawari na. Samkar ka sake wasu sun dage wai za su ga bayana. Ko sun soki ko sun kiki sai na cika burina. Bani da kowa Allah shi zai zama gatana. A cikin duniya shi ne ke bani abinci na. Soyayyarka shi ne ya saka ta ga laifina. Na cire ba dama domin sanya ba jikina. Kin damu da ni na damu da ke muna kawai.